da duk ya kashe sayyidina Hussein ko yayi murna da kisan sayyidina Hussein Allah ya tsine mishi albarka domin kisan sayyidina Hussein wata musiba ce wadda Allah ya nuna wa annabi ita har sai da annabi ya zuba hawaye sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama manzo Allah na zauna sai Jibril ya zo mishi da tafin kasa yace ka ganta kasan nan to na dibo ta ne a inda za a danna jikanka a yanka shi sai hawaye na zuba daga fuskar manzon Allah ya san wannan kaddara